sabu ga wannan dambin ga doko ya ya sala o malamo ya bala saka mai a jira wai da wancan me bazan ne zai da wane ne da shi da kai zai to abinda mai gida ce kakkace ka wala dambe kace hannu ya tashi wallahi kaga kunyata mu ni ma kaina na hadu wannan magana turmi uku din nan ka daure a yi su ka ji kwaro ka san ina yinka eh abinda aka ce a gaya ma kenan kakka wala turmi dai kace hannunka ya tashi da kai da mai dada yau sai ayo ta ta kare ga mai gida nan zamni ha naji kushin kushin naji kaushin mota naji kamshin mota ne ma ka ga ha ne ranga sarki yalaba na umar daula daula galin bashar da mota da kai ala sa ka mai da fa ma na umar daula abu otsa giya ga musan tata ka ga ni abu otsa giya ga subhanallah bazali bazali ba bazali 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 buka niru awa huwa shi so ki hala mai ke hala mai wani ku yi sai ga da nura na yan dambe in kare ala kai abin cike tahi ko kamale dini nura kababa abba nura ila hasan na usai ara lero la baye da la ba kabiya bango tamana ali bade umbe sai wa kai mu kola ne